ga kare din mata ya ce ake shugaban kasar Iran ka san tun yaushe yi maganan ne? Tun fa lokacin Buhari ne na kes din su da su zazzage da ka gane kuma ba a tarafin ya ce ba kawai ne da yaren su ne da larabci ne a ga wani abu shi ne ake cewa nan da wallahi kaga yarinyar can kani kalifa can ta iya kare kano kalifa yan kaji take kallon wancan mai farin hijabi ga ta nan tana suwa farin hijabi wannan mai farin hijabin ta gaban nan a ga ta nan wannan ina gama ba a faret din ne ko? na gama ba a faret ko da ke saurawa ake ai ba gaisa saka ba ai suna sanar da wanda suke kowa da an ka shiga dole akwai dan training da su sauransu kai za a dauko ka saka a cikin nan yanzu mutanen na aka saka ba ai ka ai sai ne ka ta tafiya sun kawai a manyan dattijawan matan ne ma ban gansu ba ko matan auren ga baban sa fa magidanta haka kamar ba wasu abin nan sai ga wasu ka gani ai akwai yanayi ita ka gani akwai wani aka gaba ya nuna ka kamar na gidanmu malam Musa ai ba irin nuna ko da shi dan ya zo malami a cikin su ne kashi yana da matsayi ai shine shugaban matasa ya rasu shine shugaban matasa to akwai kuma shi kuma wanda in ya zauna shi dan musu ai su suna da rike sirrinsu ba kamar dan da rika dan izala bane